babu wani dare da ya fi daren maulidi a gurinmu, ko da daren sallah ne ko da daren lailatul qadar ne. Daren lailatul qadar idan da ba a samu shugaban halitta annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, da ba a samu daren lailatul qadar ba. Saukan daren lailatul qadari malamai sun yi ruwayoyi akan meye dalilin ma saukar daren lailatul qadari, saboda wasu suna ganin girman daren lailatul qadari za a ce kairun min alfi shaharin, wato wannan daren shi kadai ya fi wata 1000. To ya za a ce daren haihuwa annabi Muhammadu ya fi shi a gurin wa'anda su ba su san meye girman annabi Muhammadu ba. Amma idan ka ɗauka, idan da ba a samu annabi Muhammadu ba za a samu daren, me babban abin da yake zuwa cikin wannan daren shine ruhi. Ruhin nan malamai sun yi bayanai akan ruhin. Wasu ka ce ruhin mala'ika Jibrilu ne, kamar yadda yake a mafi yawan mutane, amma ba sa ci ba sa sha, su ne hadiman 'yan aljanna. A wata ruwayar aka ce a'a, ruhin wani mala'ika ne mai tsananin girma, wanda su ma mala'iku ba sa ganinsa sai daren lailatul qadr suke ganin shi. Kasan mala'iku suna da girma, ka duba mala'ika Jibrilu, an ce fuka-fukai guda 600 gare shi. Idan da zai shiga duniya ya buɗe fuffuke guda, da an daina ganin rana, hasken rana, amma fuffuke guda 600 gare shi. An ce akwai inda Allah ya taɓa aiken shi yana tafiya kawai sai ya hau kan wani mala'ika yana tafiya, bai sani ba saboda tsananin girman mala'ikan sai ya ji abu kaman yana bin shi kaman wani kiyashi haka, sai ya ɗauko ya duba ya ce la ila Allah mai halitta, kaga wata halitta mai irin halitta mu mala'iku. Sai ya ji ana ka rufe bakinka, shugaban mala'iku ne Jibrilu. To shi wannan mala'ikan ruhi din nan, an ce idan duk mala'iku suka jera suka yi sahu guda, shi idan ya zo saboda tsananin girman shi sahu guda ne shi kadai. Yana da kai 1000, kowane kai yana da fuska 1000, kowace fuska tana da baki 1000, kowane baki yana da harshe 1000, kowane harshe yana roƙon Allah da lugga 1000, kuma babu lugga da ta yi kama da ɗai'uwarta. Wannan mala'ikan ne yake zuwa yana nema ma al'umma annabi Muhammadu rahama a cikin wannan daren. Ka san an ce kowane gida sai mala'ika ya je ya ƙwanƙwasa gidan sau 70 yana ce ma mutanen gidan ku tashi ku yi ibada, domin wannan daren